sabili lahi. Ye. Me gali mamu na kutini. Ya semu, ndio na futo wa, to he na futo. He na futo. Babu wende ise hana na futo wa. Haka na gaya muka sanu hona rawul. Nero sa ya la suka mun ihu. Kuma abunda na ke yi ba don daina ba. Ko da me gali ma dai. In ma an yi munafunci, an ce mun in daina jin dadi. To ni zan jiya ma kaina dadi da kaina. Eh, ni da kaina na san yanda zan yi in ji ma kaina dadi. Bari ka gani. Ai, abun ne. Madalla. Kai. Yauwa. Wane ne yake dan adam bai ji ma kansa dadi? Ƙarya ne. Madalla. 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 Yawa. Ruwanka gaba da mutuncinka da girmanka da komai na ware saboda Allah to ta kun ne ne fi ne to wallahi zan ga maka karka zama tsohon Allah kwankwan tsohon gindin gada daya kana bata yan mutane ware gai da girmanka jibru bala jige mu amma gemu ka mai da shi abun nan to ta kun ne ne fi ne lafi ne mun ware do ta nuba kake so do ta nuba da mun ba na ware ina fandu gani an hana ni an ce mun inda na bin layi kaza an hana ni an je in daina bin can an hana ni to amma dai nan a jikin bangon gida na jikin bangon gida ka ne a kowanne sai hana ni za a hana ka na ware ina gaya maka ka san Allah wata sai ka taɓa wanda za a yanka ka a yanka wa kai ni a yanka to ka ci gaba da yi to a yanka ni tsohon banza tsohon wafi ba komai bari na je ka eh karka daina eh in ba ka bar dan Allah ka bar dan dole ba ko ka tafi lahira na ji je da ka za a yi ai lahira kowa zai je kai an zo da kai da ba za ka yi kowa zai je ka da wance Baba abun da zai faru. Kai ba ka tsoma da kai ba ka shagirman ka ba. Eh ba komai. Sai an jima. Muna ga maka. Munafiki. An ba munafiki ba. An sa mun ido. An ba. Kai tun din ina ruwanka. Ka ga dan banza. To ni yanzu kada ƴaƴan mutane ma yanzu na fara. Kuma daga nan ma daga nan ma titin gidan Malam Barau ne in ga sadiya saboda Allah da Annabi a garin nan saboda Allah sakarcin bana sakarcin wofi baba kallah haba ai bane bata mana baba kallah na baba kallah assalamu alaikum lafiya Allah lafiya su lafiya Allah kai tsakaninka da Allah tandu duk bacin ran da iyalinka suka bata maka rai a gida ai ba ka fito kana terere ba ka fito ai ka hakura ai bacin ran da na waje ne ba na gida ba wannan tsawon banza ne na ware na ware na ware na sa gashi gidi ka tanga gidan shi ya fige gashin kaza ya sa a kunnan shi ki yake yi yake dariya yake waje dadi ke ji na ware tsoho da shi duk ungonna dariya mana haka to ani wannan ni di ani wannan kai gaban dariya
ai kai yanzu wannan ba tsohon ga ma gaskiya kai dai ka addu'a Allah ya kawo ran da za a jefe shi amin kawai ni shine ni na kan gaba wajen jifa inda ka sani tsawo kamar wannan inda ka sani bakin iyaye tsawo kamar wannan yes babban bakin ciki ne eh babban bakin ciki ne da Allah ya sa na san garin da ya fito ma in ji shi ɗan uwan shi da dangin shi shekaran mu nawa da shi ka taba jin ya faɗi sunan garin su ba taba ji ba da mu ji ɗan uwan shi sun san abin nan ni ba da daya ban taba sanin yau ga ranar da na ware da ni ba zan ce tsoho ko da yake zan ce tsoho ka san akwai dattijo akwai tsoho ban taba jin ran da wannan tsohon ice zai je ganin gida ba ban taba ji ba ko ɗan uwan shi ya zo da shi ban taba jin an ce yau ya dawo daga ganin gida ba ban taba ji ba ban taba jin an ce ga wani daga garin su ya zo ba haka take maganar nan tsawa kamar wannan ina zaka kake wannan fada wallahi kamar gidanka zani gida gidanka zani ni ma wurin ka ne to lafiya da ku abin da ka ne wannan muka jiya baba can namu je ba can namu je ta batu shikenan nan wurin suka saba wuce nan wurin a nan wurin suka saba wuce abin da za a yi ke yan mata zo mana zo mike ai in kika duka samun kin zaban mun da kima kin zaman mun da samartaka baba kai fa sa'an baba hani ai ka ga ka bata duka samun da magana sa'an baban ki kina ji baba me kake lekawa ne haka eh me kake lekawa eh kin san zaman rayuwa yarinya kin san me yasa na tare ki so nake mai magana da ke ta girma kin ji ko so nake in baki abun da na zo da shi ki bani abun da kika zo da baba abun da na zo da shi ko baba eh wana baba wana wani irin magana ne ko fa irin ku ne tsinannun tsofin nan baba yi ba na tsin ba tsinannun tsofi ba baba ka tsufa kana neman yar cikin ka ni fa yar cikin ka ne kuma ni ba yar iska ba ce to kuma ce na je na faɗa ma a gidanmu eh ce ka tare ni tsinannun tsoho kawai ka zo ka tare yarinyar yar cikin ku kaga ɗabar da yarinya wannan ta ɗi wasa za ta zo ina nan gurin sai na gobe sa'a assalamu alaikum wa'alaikumussalam ina wannan tsoho mai zama a gindin katangan nan na wara kenan tsohon banzan nan mai kwana a ƙashin gada ko ba shi ba tsinannan tsoho to me ta miki kuma ce min yayi mu shiga daki da ni da shi in bashi abin da nazo da shi ina na tsoho to ki je ki mishi mai daki ki ji tsohon tsinan ne ya ai ba zan ba gurin nan ba ina nan ke da kara ya bani sa sai na ture ɗiyar wani yawa anti Zainab kin ma gan shi ko barin gurin nan da yi ba gayi na tsinannan tsoho wajen wannan tsoho tsohon banzan ne shi ne wata bala ba ka sauya halinka ba tsohon alaƙon tsohon mala'i yarinya ni kike tura an yi maka tsohon banza ba ko na rinse Allah wace ran kana ka idan ba ta nan sai ka yi wa mata aure ciki ba an kama ka she yi ya